shine muna nema garin Gabes. Malam zak ka je abin kama ba za mu ko ba ka je ba za mu samu wanda za su yi. Walaikum salam. Malam tafiya ne? Garin Gabas za a kai mu. Garin da ba sun zuwa shine za ku je? Garin Gabas. Garin Gabes ne za ku je? Okay, babu damuwa. Ku shiga mu je. Nawa. 2,500. Tsada aka mana ya samu ka taho nan gurin. Karka damu ko nawa ne kuna da shi ku shiga kaiwai. Wannan budurwan ka ne? Canza mu. Kai. Shiri ya guri. Wannan ran shi ya gurbace. Ko nawa ne kuna da shi ku shiga kaiwai. Allah kawo saura yanzu mun cika mu. To ina ba haka nan ba kai dan gwari kai dama ba mutane hoke ba shi yasa. Malam ka dina gurbace zuciyata naga kana suka gurba. Ina ne saka je? Dan gwari. Ina jin ka. Dan gwari. Ina ji ka faɗa abin da zaka faɗa mu. Ina za ku? Garin Gabas garin da ba sun zuwa can ne za mu je. To can ne. Shiga mu je. Karka damu. Ku kada ba mutum. Mutum 10 ne muna sa nan. Ka kara masa ka banka. Ka kara masa. Kai. Ai. Yau oga za mu sha kudi. Yau mama mu zan sai mata naman kare ta ci ta koshi. Ni za a ce ma kuɗin mota 5,000 wallahi ban biya 5,000 ko ina a ce wai mai yayi tsada. Malamai nan ne saki je. Garin Gabas zanina. Magana kare mota ya cika dama mota ya. Nawa kuɗin mota? Nawa ne kina da shi? 2,000. Shiga mu je. 2,000 ɗin. Karki da mu ajiya. Ajaju ki shiga mu je. Oga moto ya cika fa. Moto ya cika? Ya cika. Ka saka kankana. Ka shiga. Gaskiya akwai biyayya dan kwari. Yawa. Akwai biyayya dan kwari. Kai ka bari wannan ogana ne ai. Kuma sai ka dole akan to. Kar ka damu. Yawa, ka zauna? Na zauna. Ka san ba ka san na ningiya bari duna ma. Oke to. To da hannun ka nan shine giya. Na dora. Giya? Dan gwari. Ka lalaba kafan ka gaba za ka je bugu da uku. Dan gwari. To, naji daya. Dan gwari. Naji biyu Naji guda. Ana magana. To na sakiya. Tsakiya ko? Na sakiya shine burci. Wai Allah miki kallon Kafan ka na. in kalla miki miji mi zanyi da shi ya. Kar In yi Dan da gwari shi wanga ce na yana tsakiya shi na kallon burki miki. ko? Na sakiya shine burci. Na wannan gefen. Ke na gaba ki daina kallon miji mutane ki nuna mai na zai kuna mota. Mota kuma? La. Ai makaho ne ai. Mun shiga uku. A ta tashi.